لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko kafin ce komai ga babban babanmu malaminmu man Allah ta'ala ya ƙara lafiya da kuma sauran gashi malamin mai ta'alimi da kuma sauran malamai duka dai ina jaddada sallama da yan uwa na mu dai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah yan uwa sai mu ƙara gode wa Allah ta'ala bisa ni'imar da ya yi mana ya kawo mu wannan shekara ya kawo mu wannan wata mai alfarma, wannan wata mai girma wanda Allah ta'ala yake yanta bayansa a cikinsa. Allah ta samu daga ciki. Alhamdulillah gashi wata ya tafi har minti 10 guda biyu gashi yanzu muna cikin goman ƙarshe. Alhamdulillah sai mu gode wa Allah ta'ala bisa wannan. Yan uwa maudu'in da aka ce za mu tattauna a yau shine magana akan zancen zakkar fitri, kamar yadda Allah ta'ala ya farlanta mana yin azumin watan Ramadana, to haka kuma ya farlanta mana yin zakkar fitri. Allah sallallahu alaihi wa sallama ya farlanta wannan yin zakka ta fitri. Idan zakkar fitri ita ce zakka ta abinci da ake fitarwa ga kowane musulmi, babba ko ya mace ko namiji, ɗa ko bawa, dukka ana fitar musu da sa'i shine mudu guda 4 bi muddin nabi sallallahu alaihi wasallam, mudin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da ake fitarwa kowa, kuma wannan zakka wajibi ce bisa ittifaqin dukkanin malamai, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fallanta ta kuma ya yi ta dukkanin sahabbai suna yin tsawon rayuwarsu, kuma dukkanin malamai sun ittifaqi bisa wajibcin wannan zakka. Ita wannan zakka ana fitar da ita ne daga abincin da ake ci, wato kamar yadda ya zo hadisi mai Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta ta a fitar da ita akan kowane mutum musulmi, babba ko yaro, mace ko namiji, bawa ko ɗa, a fitar masa da wannan sa'i na sha'ir ko shinkafa ko alkama, kamar munan abincinmu masara da gero da shinkafa da dai sauransu, abin da yake nau'i na abincin da ake ci, to a shi ake fitarwa a fitar da wannan sa'i, kuma kowa ba a fitar masa. Sannan kuma tana da lokaci, ana fitar da ita ne wato kafin a fita sallar idi. Malamai da yawa su ce ana fitar da ita bayan faduwar rana na ran da watan Ramadana ya ƙare 29 ko 30, idan rana ta faɗi aka sha ruwa, to daga nan ba a fitar da ita. Wasu malaman kuma suka ce a'a sai ranar sallah alfijir ya hudu ba a fitar da ita. To amma dai duka wannan lokaci ne mai yalwa, tun daga faduwar ranar har zuwa washe gari kafin a fita a sallar iri, to za a fitar da wannan zakka. Kuma kamar yadda ya gudana Abdullahi bin Umar yana fitar da ita ma kwana 2 kafin ranar idi. Dan haka malamai da yawa suka tafi cewa za a iya fitar da ita kwana 2 kafin ranar idi, ana wato jibu sallah kenan, to za a iya fitar da zakkar fitri tun daga wannan, ko kuma wato kamar 28 kenan ko da 9, ko kuma da 9 da 30 za a iya fitar da ita. Ma'ana dai ba za a yi ƙasa da haka ba, daga kwana 2 kafin ranar idi za a iya fitar da zakkar fitri, kuma kowa ba a fitar masa. Sannan mutum
wajibi ne zai fitar wa kansa da 'ya'yansa da iyalinsa matarsa da kuma iyayensa waɗanda ba su da hali mahaifa to zai fitar musu idan ba su da hali da matar wato mahaifiyarsa da kuma matar babansa ba wacce ba ta haife shi ba dukka idan ba su da hali to zai fitar musu da wannan zakka sannan kuma da duk wanda mutum yake ɗaukar nauyinsa wanda yake a ƙarƙashinsa hadimin gidansa mai gadinsa direbansa mai wanke-wanke a gida duk dai wanda mutum shi yake ciyar da su har da hadimin matar kama misali kamar mai wanke-wanke ko mai mata wanki almajirinta in dai a nan ake ba shi abinci to duka mutum zai fitan masa in dai da halin sannan kuma tana wajaba ne a kan mutumin da yake da abinci mutum zai fitarwa kansa idan yana da ya mallaki abincin idan ya mallaki abincin yini guda da dare ma'ana yana da abincin cikakken yini da darensa in yana da wannan to abin da ya ƙaru bayan kutu yaumin to abin da ya ƙaru a kai to in dai mutum yana da shi to zai fitar da wannan zakka wa ake ba wa ita ana ba da ita ne ga fakirai ana bayar da ita ne ga fakirai miskinai waɗanda ba su da shi to su ake bawa su ma idan aka ba su suka samu wannan wadatuwar to su ma kuma ba su fitar kuma Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi ta kuma ya faɗi me yasa ake yin ta Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ita wannan wato ita a wannan zakkar fidiri wato tuhratul lisa'im wato mai tsarkakewa ce ga mai yin azumi saboda lagu da rafasu da yayi a cikin azumi ma'ana tana jabbara mana tana tsara mana tana cike mana gurabin da muka rauka mu rauni a cikin yin azumin maganganu da muka yi marasa kyau da wani laifi da muka aikata wanda duka an hana to yin wannan to sai ya tsarkake mana azumin sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma yace wa ummatan lil masakin kuma abinci ce ga miskinai talakawa a ba su abinci a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace ku wadatar da su ga barin yawon neman taimako ranar ba kowa sai ya fita bara ba kowa a bashi abin da zai ci a ranar sallah ya mana ya samu abin da zai ci ba sai ya kewaya ya yi bara ba wannan shine hikima biyu da take cikin wannan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wanda ya fitar to ya tsarkake azuminsa ya cika shi inda azumin ya samu gibi mun yi zancen abin da bai kamata ba mun yi wata magana mun yi giba mun yi abubuwa dai to dukka idan muka yi wannan to Allah ta'ala zai jabbara mana ya tsara mana ya cika mana wannan azumi namu sannan kuma an wadata a duka al'umman musulmi a ranar ba wanda zai yi bara kowa zai samu abin da zai ci a wannan ranar to kuma ita kamar yadda aka faɗa ana fitar da ita daga abincin da ake ci ba a fitar da ita daga wani abu ba wanda ba abincinmu ba a abincin da mutane suke ci shinkafa gero kamar su masara a cikin waɗannan nau'ikan abincin waɗanda ake ci to a shi ne mutum zai fitar sannan da aka ce wajibi ce akan kowa har ta gama yi wa mutum bashi ma idan bai biya ta ba ko da bayan an dawo daga idi ne ya samu dama to ya fitar da ita nauyi ce a kansa wasu malaman suna cewa har kwanaki da yawa ma sai dai idan mutum ya zama da babu din ne ba zai iya ba bai samu abin da ya wadatu ba har ya fitar da ita to shi kenan sai wannan sai ya haƙura babu shi amma wajibi ne a fidda kowa kuma har bawa ma wasu malaman suka ce har bawan misali bawa ne yake da dukiya shi ma har ya mallaki bawa to shi ma za a fitar masa haka na mata ko da yake Abu Hanifa ba dai a mazhabin bane ba shi ya tafi akan cewa matan mutum idan tana da wadata to ta fitar a cikin
a dukiyarta. Kuma miskinan da ake bawa miskinai ake bawa na musulmi. Yawa kamar mazhabin ta Imam Malik da Imam Shafi'i sun tafi cewa ba za a bawa ummi ba, kafirin amana ba za a bashi ba, ko da yake Abu Hanifa yana da ra'ayin cewa za a iya bawa wanda yake a kafirin amana, to amma dai miskini ba a ba wanda yake na musulmi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar a wadata dukkanin musulmi, kuma ga fakiran musulmai ake yin ta, kuma wajibi ce akan duk musulmi. Dan haka yawancin malamai suka tafi akan cewa ba za a ba wa kafirin amana ba, sai dai a ba waɗanda suke a musulmi. Kuma wanda ba a ba wannan miskinai fakirai kadai ake bawa, su ne kadai ake bawa. A ko da yake shi Abu Hanifa dai ya saba a nan ma, yana cewa ana bawa dukkanin wanda zai yake cin zakka. Wayannan mutum takwas da Allah ta'ala ya jiro a cikin Al-Qur'ani, inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin, wannan guda takwas din da ba a ba su. Amma dukkanin malamai, jumhurin malamai abinda suka tafi fakirai da miskinai za a bawa bisa ta'arifin na mai fakiri da miskini, wanda dai bai da shi, wanda bai mallaki abinda ya wuce uti yaumin na yini da dare ba, to wannan shi za a bawa wannan a bakka. To bayan wannan yan uwa, wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hikimar da ake yin ta, ana yin ta ne dan a wadata musulmi, kuma ba ta tsarkake wato abin da muka yi na azumi. To dama Allah ta'ala ya gaya mana alqur'ani, zakka ma baki ɗayanta yana cewa khudh min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum biha wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Ka riƙa wato sadaqa daga dukiyarsu, wanda ba ka tsarkake su da karɓar wannan. Ashe duk abin da aka ce na zakka ne ko na sadaka, to yana tsarkake dukiya, sannan kuma yana tsarkake zukatanmu, ya tsarkake zukatanmu daga rowa, ya tsarkake ta, sannan kuma ya tsarkake ta, ya koya mata kyakkyawar ɗabi'a na taimako zuwa ga 'yan uwa musulmi. Domin a bayan da taimako ga wani, gashi dai Allah ta'ala ya farlanta shi wajibi ne, amma zai nuna mana cewa ashe musulunci abin da yake so kowa ya wadatu, kar ya zamana ya rasa abin da zai ci da abin da zai sha da abin da zai daura, kowa ya wadatu. Ba lallai ne bane kowane dan adam sai ya yi kudi a ce ya yi kudi, amma abin da yake bebe alhajat asafiya na dan adam, to wajibi ne wannan ya zamana dan adam ya same shi ya yi kokari cikin kansa ya nema, sannan kuma 'yan uwa musulmi mu yi taimako cikin taimakawa dan uwan musulmi, kar ya zauna a cikin abin da zai ci ya rasa da abin da zai sha, to wajibi ne. To wannan yana daga cikin hikima wato na yin zakka baki daya, da kuma ita wannan zakkar da aka ce a yi ta zakatul fitri ta lokacin sallah karama, a yi ta don a wadata mutane a wannan ranar. An gama azumi za a shiga rana ta farin ciki, to ya zama na ranar nan ya zama na kowane mutum ya wadatu, baya cikin yunwa a wannan rana. To sannan ita wannan kamar yadda aka ce fa'in nan shiga a baya shine mudu guda 4, kowane mutum ɗaya abin da ba a fitar masa kenan da mudun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ma'aunin mudu, shine cikin tafi, wanda yake ba wanda ya girma da yawa ba kuma karami ba, wanda yanzu muna da ma'auni gashi nan mutum nabi ana tafai da shi akan hanya da kasuwanni, kowa bai iya siya. Duk mutum ɗaya to za a auna masa guda 4, shine an ba mutum da yake nan. Idan an ambaci wani misali an ce Abdullahi a 'ya'yanka, to in kai auna sai ka auna guda 4, kana aunawa sai ka auna guda 4 sai ka ce Abdullahi, sai ka ƙara ɗaukowa ka auno ka ce Rukayya. Kowa haka za ka fitar maka wannan sa'i, a fitar da wannan sa'i. Kuma akwai ma'aunin sa'in ne babba wanda ya cinye wannan guda 4 babban sa, to shi kenan sai a haifi ɗaya a saka wane kenan wane, to shi ne abin da yake wajibi, wannan sa'in za a fitar. Ba za a fitar da abin da yake fiye da shi ba, domin kamar abu maliku sun karhanta haka, sai dai
bayan an fitar da shi to kuma mutum ya ƙara yawan abincin wannan kuma yana so ya ƙara yawan abin da zai ƙarawa miskinai baya ya fitar da 'ya'yan nasa da iyayensa da duk wanda yake karkashinsa to yana da iko kuma yana da yalwar abincin ne ya ƙara kuma ya ba wasu ma ya ƙara musu. Sannan ana iya ba wa miskini ba a iya tara masa na mutane da yawa, ba wacce aka ce a shi wannan sa'i mutum ɗaya miskini za a bawa, a bai iya yiwa a haɗa na mutum 5 ko 10 a tara a bawa mutum ɗaya, domin an bashi na mutum 10 kaga shi ma zai iya zuwa shi ma ya fitar da na iyalinsa kuma ya ƙara samun abin da zai ci a wannan ranar har ma da washe gari zai ga mana an samu yalwa a baki ɗaya kenan. Sannan kuma ana ciyar da ita ne a nan garin mutanen, a nan inda mutanen suke, a nan garin a nan ba a fitar da ita a kuma bayar da ita, ba a ɗauke ta gari da gari a kai ta Zaria ko Lagos ko wani waje ba, in dai wato akwai mabukata a wannan gun. Sai dai in garin babu wani mabukaci ne, wannan ya halatta a ɗauke ta a kai ta gurin da akwai mabukata, amma in dai akwai ta a gari akwai mabukata to shi kenan a ba su wannan abinci a wannan rana sai a ba su ita. To sannan akwai wata matsala shine matsalar fitar da ita da kuɗi. Shin za a fitar da wannan zakar da kuɗi? To abinda malamai suka tafi, jumhurin malamai mafi yawa kenan, ba za a fitar da ita da kuɗi ba. Ma'ana mutum zai auna a sa'i ne gashi nan ga kudin sa'in gero, an auna mudu guda 4 to ga kudinsa, to ya auna ya ce to ai yanzu kudinsa ka bani, dan haka sai ya lissafa 'ya'yansa da wanda suke a kansa da kansa baki daya ya fidda ya ba da kudi. Wannan dukkan malamai mafi yawanci sun tafi akan cewa ba za a bayar da kudin ba, amma akwai waɗanda suka tafi cewa za a iya bayarwa da kudin, musamman idan miskinan kudin suka fi bukata. To amma dai abin da ya gudana bisa sunna da kuma yawan malamai ko da ke an samu daga salaf salih, akwai waɗanda suka bayar yadda cewa a bayar da kudin, to amma dai ana bayar da ita ne da abinci. To musamman yanzu a wannan zamani abin da sa na kawo shi, yawan fatawa da matsalar yayi yawa, musamman a sakamakon da mu cika ma yin magana a nan ba, zancen fitar da zakar fitri da kuɗi. To amma saboda tasirin kafafen sadarwa duk abin da ake ciki na musulmi duka muna ji ta ko ina, ba a ga fatoyin malamai da zantukan malamai kala kala, ba a ga abin yaya kullum ana ta magana cewa ai ba a fitar da kuɗi, ba a fitar da kuɗi. To mafi yawanci abin da na lura, mutanen da suke tambayar fatawar ba a fitar da kuɗi, ƙasashen da baka ga yana da wahala ka samu ma irin wannan fakiran da baka ba wa wannan abincin. Domin da yawa ba ka ga a ƙasashen larabawa da musulmai da suke a turai, ba ga zai wahala ma ka nemi wannan fakiran ka ba su. To a nan ne ba ga yawan tambayar yayi yawa, shi fa da yawa malamansu sai su ɗauki wancan ra'ayi na ra'ayin malamai waɗanda suke a kalliya minority, sai su ba da fatawa da ta cewa za a iya fitarwa da dukiya, saboda babu fakiran da mutum zai gani kamar anan ya auna ya ba su, shi kenan sai a yi kima a bayan. Wannan gaskiya ba fatawan mu bace, zuwa mana take muke jinta, domin mu nan duk inda mutum ya yi motsi to akwai wanda zai ba abinci ne, ko a ina mutum yake a ƙasar nan to yana da talakan da zai ɗauka ya ba wannan abincin. Da haka babu maganar mutum ya fitar da dukiya, saboda abincin ake so a wannan ranar. Amma a wasu ƙasashen za a ga cewa a tara wannan dukiyar na kuɗin a bayan ɗin, to da Allah zai fi sauki. Wani ma zai gan an tara an bayar ɗin, wani ma tura mar bayan akawun ɗin shi, zai fi masa amfani ya je ya sai abin da zai wadatu da shi a wannan ranar sallar na abincin da ma wasu bukatu, saboda ba za a ga mutumin a haka a bayar ba. Hatta a Saudiya ma ga akwai wurare da za a ga suna bayar da cewa mutum ya biya kuɗin sai a je a sayan masa a bayar. Kaga dai ƙarshe saya ba a je a biya a ba wani a wani waje, tunda a nan dai a kusa da kai da inda kake babu wanda ba ka je ka auno wannan sa'in ka bashi. Wannan a fatawarsu ce shigo mana take yi, ba mu kai wannan lokacin ba. In Allah ta'ala ya kai mu lokacin da mun wadatu, mutum zai fito da rabin buhun gero ko masara ya rasa wanda zai ba kowa ya wadatu, to zai ga mana talakawan wannan lokacin sun fi buƙatar
a